وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Ramadan, watan tara, hijira 1445, 3 ga watan 4 2024. Muna nan dai a cikin suratul Baqara, za mu tashi aya ta 254 da aya ta 255. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 254 ya yi kira zuwa ga masu imani, ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ashe imani wani babbar daraja ce, wani babban kima ne, wani babban arziki ne, wani babban wadata ce. Allah ya baka imani. Ya man amantum billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Amantu billahi rabban wa raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Ya ku waɗanda kuka amsa kiran Allah na ku yi imani, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wannan imani shine tushe, babu wanda zai tsira ranar alkiyama sai mai imani. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, aljanna ta tabbata a gare su. Dangane ga imani akwai matsaloli guda 7 da ya kamata kowa ya sani game da imani.
na farko ma'anan imani a tsagwaron harshen larabci mai imani yake nufi. Imani yakan zo da ma'anar tasdiq, imani yakan zo da ma'anar amnu, aminci wal istiqrar da tabbatu al'amari. Imani yakan zo da ma'anar iqrar, amincewa da wani abu da kuma yarda da shi. Waɗannan ma'anoni guda uku su ne suka zo da ma'anar imani, duk da yakan zo ya ta'adda bi nafsihi wa ya ta'adda bil ba'i wa ya ta'adda bil lami. Wa ma anta bi mu'minin lana, kai ba mai yarda da gasgatawa ne a gare mu ba. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Amantum billahi, a gani billahi, kuka yi tabbatar kun yadda kun amince kalban wa qaliban. Sannan ma'ana ta biyu na imani shine ma'anarsa a tsagwaron ko kuma a fassarar malamai. Al-imanu a fassarar malamai shine wato al-iqraru wa tasdiqu al-mustalzimu lil qabuli lil akhbar wa tasdiqu lil akhbar wal qabuli lil ahkam. Imani shine wani abu da ya ɗarsa a zuciyarka ka gamsu da shi, wanda zai sa ka gaskata duk wani labari da ya fito daga Allah ko manzansa, ka yarda da duk wani hukunci da ya fito daga wurin Allah ko manzansa. Ba ka da ayat tambaya, ba ka da shakka, ba ka da kokwanto akan abin da duk Allah ya faɗa na labari. Ba ka da kokwanto, ba ka da ja akan duk wani labari da ya tabbata manzan Allah ya faɗa. Ba ka da ja a duk wani hukunci da Allah ta'ala yi, ba ka da ja a duk wani hukunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Wannan shine abin nan wato imani a fassarar malamai. Abu na uku shine imani lahu khamsu nunat. Lil imani khamsu nunat. Imani yana da nu'ara guda biyar. Shine at-tasdiqu bil jinani wal amalu bil arkani wa i'tiqadu fil jinani wal amru bil arkani والقول باللسان يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان. ني قدابير. الإيمان قول باللسان، akwai faɗa a baki la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, amantu billahi wa rusulihi, allahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan duk faɗa ce ta imani da baki. Akwai imani ya ɗarsu a zuciyarka, ka yarda ka gaskata duk abin da Allah ya faɗa a cikin zuciyarka, ka tabbatar da shi, sannan kuma ka tashi ka aikata shi a aikace, kamar kai sallah, kai azumi, kai haji, ka ba da zakka da sauran ayyuka da suke a fili na imani. Sannan imani yazidu, yana karuwa bi ziyadatil a'malis salihah. In ana aiki na kwarai, in kana sallah ƙara imanin ka kake, in kana fidda zakka ƙara imanin ka kake, in kana karatun qur'ani, in kana istighfari, in kana salatin annabi, in kana hailala, in kana neman ilimi, in kana sada zumunta, in kana bin iyaye, duka ayyukan alheri suna ƙara imani. Idan kana sako, kana aikata laifi, to imanin ka raguwa yake, tauyewa yake. Da haka wayan qusu bi nuqsaniha, yana tauyewa da tawayar aiki mai kyau. Da haka abubuwan akwai asbabu ziyadatul iman, akwai asbabu nuqsanil iman. Akwai abubuwan da suke ƙara imani, su ƙara malejinsa, su ƙara darajarsa, su ƙara yawansa. Da haka imani yazidu wa imani yanqusu. Sannan matsala ta hudu shine al-imanu yana da arkan guda shida. Manya-manyan rukunin imani guda shida ne. Su ne a hadisin Jibril yake cewa ma huwa al-iman. Yace al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Imani tushensa kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da littattafan Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara wacce ta zo maka da abin da kake so da wacce ta zo maka da abin da baka so, duka daga Allah ne. Sannan matsala ta biyar, imani yana da halawa. Falasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku in ka same su, to ka samu zazzakan imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah, kana son Allah
so mai tsananin da zai saka bauta masa. Kana son manzon Allah sanda zai tunkuɗa ka bi shi sau da kafa ciki da waje. Wannan yana cikin imani. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ka so dan uwanka musulmi ba dan komai kake son sa ba sai don Allah. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa ahba lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so dan Allah, ya ki dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan ya cika imaninsa. Sannan ya ce wa an yakraha an ya'uda fil kufri. Ka dinga kyamar komawa ko fadawa cikin kafirci. Kama yakrahu an yulqa fin nar. Kamar yadda kake tsoron kada a jefa ka a cikin wuta, to ka dinga jin tsoron kafirci haka. Sannan matsala ta shida, a imani yana da ta'am, wato yana da zaki. Ke sa ce zaqa ta'amal iman. Man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasulan. Zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗana zaƙin imani. Waye ɗanɗana zaƙin imani? Man radiya billahi rabban, wanda ya amince, ya yadda, ya gamsu cewa ba abun da zai bauta wa sai Allah. Allah shine rabbu, al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbiru, al-mustahiqu lil ibadati. Ya yadda da wannan. Wa bil islam dinan, ya yadda inna dina inda Allahil islam. Ya yadda babu wani addini karɓaɓɓe a wajen Allah sai musulunci. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Addinin Allah shine musulunci. To ya yadda da wannan. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Ya yadda manzo Allah shine nabiyullah, shine rasulullah, shine khalilullah. Shine awwalu shafi wa awwalu mushaffa. Shine manzon Allah, shine bawan Allah, shine mafi daraja a dukkan halittun Allah, ba mai darajarsa alaihi salatu wassalam. To ya yadda da waɗannan, to shine zaɓa amal iman. Sannan mas'ala ta wato ainihin shida shine imanin nan wato yana da abin da ake kira wato haƙiƙa. Wa haƙiƙatul iman, ma huwa haƙiƙatul iman? An yatruka ma la ba'sa bi khawfan mimma bihi ba's. Idan imanin ka ya kai ƙoli ya kai ƙarshe, ya kai haƙiƙar imani, to abin da ba ma shi da amfani za ka bar shi don kai jawo maka rashin amfani. Ba ma wai maganar sabo ko laifi ba, a'a abin da yake halal na ma in kaga zai bata ma lokaci, za ka yi amfani da lokacin ka yi abin da ya dace. Wannan shi ne mutum ya kai haƙiƙatul iman. An yi alama ma asabahu lam yakun li yakhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Abin duk da ya same ka, ka san ba zai kauce maka ba. Abin duk da ya kauce maka, ka san ba zai same ka ba. To ulaika humul mu'minuna haqqan. Mutum ya kai wannan, ya kai ƙolin imani. To masu irin wannan fa Allah yake kira. Ya ayyuhal ladzina amanu, sai Allah ya bada umarni. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, duk sanda muka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai mu karkade kunnuwanmu. Imma a ce ku yi, a cikin yin akwai alherin duniya da lahira. Wa imma a ce mu bari, a cikin barin akwai alherin duniya da lahira. To sai Allah ya bada umarni ya ce anfiqu, ku ciyar, ku fito da dukiyar ku bayar. Arzikin da Allah ya muku ku ɗauko shi, a zo a taimaki addinin Allah da shi. Allah ya muku arziki na kuɗi, ya muku arziki, wasu arzikinsu na tsabar kuɗi ne, tsagwaron kuɗi, az-zahab wal fidda. Dama arzikin a cikin abubuwa 10 yake. Akwai arziki na wato shanu, wani arzikinsu shanu ne, yana nan da su garke-garke, yana nan da su sanda-sanda. Ya san yawan matan, ya san yawan maza. Garke-garke, sanda-sanda, arzikin da Allah ya masa na shanu ne. Wani arzikin da Allah ya masa na raƙuma ne. Raƙuma gare shi, ga sunan garke-garke. Wani arzikin da ya masa na awaki ne, wani arzikin da Allah ya masa na tumaki ne, mazansu da mata. Tamaniyatu azwaj. Allah ya bashi dangin nan 8. Wani arzikinsa na kayan noma ne. Allah ya masa arziki da wato gona, yana yin noma ya ci kuma ya siyar a ciki kuma ya bukatunsa. Ƙwararren, gogaggen, fitaccen, shahararren manomi ne, kuma ya yi arziki da noma.
sannan wani arzikinsa wato ainihin kwakwalwarsa ce fasaha Allah ya bashi da dabara, da haka ba a ganin arzikin sai dai an taɓo shi a ji arzikinsa na ilimi ne, arzikinsa na fasaha ne, arzikinsa na kimiyya ne, arzikinsa na ƙere-ƙere ne, arzikinsa na iya sana'a ne, arzikinsa wata dabara ce da Allah ya bashi. Wani arzikinsa mulki Allah ya bashi. Mulkin nan kuma da shi ne arzikinsa, da shi yake ci, da shi yake sha, da shi yake aiki, da shi yake taimakon jama'a, da shi yake yin abin da zai shiga aljanna, da shi yake abin da zai wa kansa kyakkyawan suna da yabo da ambato har zuwa lokaci mai tsawo. Da wannan shi ne arzikinsa. Wani arzikinsa lafiya Allah ya bashi, gashi nan lafiyayye, ba shi da wani irin ciwo da kullum sai ya je asibiti, kullum sai ya sha magani, sai an fita da shi waje, sai an kwantar da shi. Wani duk arzikin da aka bashi ciwo ne yake cinyewa. Amma shi Allah masa arzikin lafiya, baya ciwo, ba in yana ciwo ma baya mai tsananin da sai an kai shi asibiti an kwashi kuɗi mai yawa. Arzikin lafiya Allah ya bashi. Wani arzikinsa ma imani da Allah da manzansa, shi ma ya arziki ne. Dan wani bai da, shi ne ma babban arziki. Wani arzikin da Allah ya masa shi ne arzikin zaman lafiya, a inda yake ba tashin hankali, ba fitina, ba zubar da jini, ba rigima. Man asbaha aminan fi sirrihi mu'afan fi jasadihi wa indahu quti yawmihi fa ka'annama hizal lahu dunya bi hadafiriha. Wanda iwari gari a yankinsa ba a fitina, ba a rigima, ba a daru, ba a tashin hankali, ba ɗarɗar, ba fitina a yankinsa, to yana cin arziki. Wanda iwari gari jikinsa lafiya lau, yana cin arziki. Wanda iwari gari yana da abin da zai ci a ranar, to yana cin arziki. Duk waɗannan suna cikin arziki. To sai Allah ya ce an fi ku ciyar min ma. Wata hikima ta Allah bai ce duka ba. Al-infaq walazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana bayna zalika qawama wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai Allah ya ce an fi mimma. Malamai suka ce wannan aya ta min dinnan a tabi'idiyya ce, ma'ana kakka ɗau dukiyarka duka ka bayar, amma ka ɗauki wani shashi na za ka iya ba da 90% ka riƙe 10%, za ka iya ba da 80 cikin 100 ka riƙe 20, za ka iya ba da 50 cikin 100 ka riƙe 50 cikin 100. Kai in imanin ka ma ya kai, za ka iya bayawa da duka, sai ya zama min dinnan ba tabi'idiyya ba ce, bayaniya ce. Ma'ana an fi min ɗina sai zama bayani ne, ana muku bayanin ma razaqnakum, abinda duk Allah ya ba ku ciyar da shi kuna bukata. To shi yasa sayyidina Abubakar ya kai matakin da yake ci da dukiyarsa gaba daya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a kawo gudunmawa, a kawo taimako. Abubakar ya je ya tattaro da jarin da uwar, ya kullo, ya zo ya zazzage. Lokacin gwalagwalai ne da azurfa. Ya zazzage. Annabi alaihi salatu wasallam ce nawa kenan? Yace duka ne. To iyalanka fa? Yace na bar musu Allah da manzansa. Allah zai kawo wata dabara da wata hikima da wata basira. Ka san shi mai arziki, arzikin daga Allah ne yake ba mutum arziki, sai kuma ya bashi dabaran neman arziki. Yanda za a ɗauko ɗan kasuwa guda 5, a faɗin waɗanda ba 'yan kasuwa ba guda 5, a ce ku 'yan kasuwa nawa kuka mallaka, kowa ya ce ya mallaki miliyan 5. Ta ce to kowa ya raba rabi ya ba wannan wanda bai iya kasuwancin ba miliyan 2 da rabi. Waɗannan 5 da aka ba su miliyan 2 da rabi an ba su nawa kenan? Su kuma sun rike miliyan 2 da rabi. To ka ba da shekara ka ga abin mamaki. Masu 'yan kasuwancin masu miliyan 2 da rabi za ka je ka tara sun koma miliyan 5 ɗinsu. Waɗannan masu miliyan 2 da rabin da aka ba su suka ganta a banza, in ba sa aka ci wani kafin wata ya dawo ko 2,000 ba shi da shi. Saboda wancan suna da ƙwaƙwalwar nema, suna da dabarun nema, suna da hikimar nema. Shi ko wannan hikimar kashewa gare shi, ba shi da hikimar nema sai hikimar kashewa. To tunda ya ga kuɗin a gabansa sai kawai ya sa su a gaba ya cinye. Da haka wani ya iya nema ya iya kashewa, wani bai iya nema ba bai iya kashewa ba, wani ya iya kashewa bai iya nema ba, wani kuma ya iya nema bai iya kashewa. Don za ga ya tara kuɗi amma yin mace za ta kashe shi.
wani ya tara kuɗi bai ci ba, ya tara kuɗi bai sha ba, ya tara kuɗi ƴaƴansa ba su ci ba, ƴaƴansa ba su sha ba, matansa ba su ci ba, matansa ba su sha ba, iyayensa ba su ci ba, iyayensa ba su sha ba, danginsa ba su ci ba, ba su sha ba, maƙotansa ba su ci ba su sha ba, musulmi ba su ci ba, ba su sha ba, kai dabbobinsa ma a rama suke, addininsa ma bai ci ya sha ba, ya zamo mai gadin dukiya. Shine zaka ga da ya faɗi ruf ya mutu sai kaga ƴaƴa suna yaƙe suna dariya. Na farko ana bakin cikin baba ya rasu, ya kamata awa baba bakin cikin ya rasu, sannan ana murna da ya matsa. Tun tafi mai sadaka uku zaka ga an fara nashe da kuɗi, ka zo zaka musu gaisuwa ka ce ya haƙuri, ki ce haƙuri sai ma'aiki, sai ma'aiki, ba abin da ya shafe su, saboda mai gadin kuɗi ne ba mai kashe kuɗi ba. Wani kuma ya iya kashewa bai iya tara ba, ko nawa ka bashi ba zai aje ba, nan take zai kashe. To da shi fikirarsa ta kashewa ce, bai iya ajiya ba, bai iya tari ba, bai iya tanadi ba, bai iya kintsi ba, ba shi da tattalin kuɗi, da ya samu sai ya kashe. Shi kuma haka Allah ya shi. Wani kuma za ka ga Allah ya bashi hikimar nema da hikimar kashewa. Ya san nawa in yana da kuɗi, ya san nawa kamata a kashe, zai ci ya sha ya sutura ya magani, ya wa ƴaƴansa, ya wa matansa, ya wa iyayensa, ya wa makotansa, ya wa ƴan uwansa, kaga ma ya gina masallaci har da makaranta ya ba addini, yana taimakon addininsa. Kaga wannan shine ya sanya ake kashe kuɗi. Yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah ya buɗe kofa, kamar nan ayar bata faɗa a ina za a kashe kuɗi ba. An fi ƙumin ma razaqnakum a ina ba a faɗa hanyar kashe kuɗin ba, sai Allah ya buɗe hanya a can yace yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaya ka ya za su ciyar da dukiyar nan, da Allah ya ce an fi ƙumin ma razaqnakum, a ina za a kashe kuɗi, sai ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini, ka kosar da iyayenka, ka ciyar da iyayenka, ka wa iyayenka sutura, ka kyautata wa iyayenka. Kun ga Allah ta'ala sai fara sa iyaye a farko. Shi sa nake gaya muku, in kana da arziki ka faranta wa iyayenka rai, ka faranta wa babanka da babanka rai, ka kyautata babanka da babanka rai, ka jiyar da su daɗi, ka kyautata musu yadda suka yi maka kamar bayani sagira. Wal aqrabina, al aqrab shaqiqanka, li abbanka, li ummanka, shaqiqan babanka, li abban babanka, li umman babanka, shaqiqan babanka, li umman babanka, li umman babanka, li abban babanka. Duka waɗannan ka kyautata musu. ‘Ya'yanka da jikokinka, sama da kakanninka na sama, da ‘ya'yanka na ƙasa, da reshenka, da hawashi ɗinka danginka, duk su ci wannan arzikin da Allah ya baka, ka kyautata musu ma kowa ya ɗanɗana. In suka ɗanɗana ma za a rage hassada, za a rage bakin ciki, za a rage sa ido. An fi ƙomin ma razaqana qul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal yatama. Allah ya ce a ƴan maraya. Allahu akbar. Duk abin da Allah zai sai ya saka maraya. Allah yana tausayin maraya. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizul qurba wal yatama wal masakin. ما أفاء الله على رسول من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وبني السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل وابن السبيل فريضة من الله. duk inda za a kashe kuɗi Allah sai da ya faɗa a fara gina mutane, a gina ɗan adam, a gina addini, a gina ƙasa, a koyi sana'a, a koyi neman kuɗi, saboda addini sai da ilimi sai da kuɗi. Abubakar Siddiq mai kuɗi ne, Nana Khadija mai kuɗi ce, da kuɗinsu aka fara assasa musulunci. Manzon Allah mai ilimi ne, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, kuma mai arziki ne, mai kuɗi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wajadaka a'ilan fa aghna, shi mawadaci ne, shi manzon Allah mawadaci. Kun san mawadaci shine wanda zai ɗauki nasa ya baka shi ya haƙura. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka'annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Allah. Iza lam yajid fi kaffi fi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataytahu falijatuhu al-ma'rufu wal birru sahil.
wa iza ji'tahu idan ka zo tambaya ka zo roƙo ka zo nema wajadtahu mutahallilan sai ka same shi yana fara'a. Waye tsakanin mai karɓa da mai bayarwa waye fi fara'a? Mai karɓa to shi mai bayarwa wanda yake fara'a. Ka annaka tu'tihi allazi anta sa'iluhu, kamar ka zo ka bashi abin da ka zo nema, kamar kai ka kawo, yana murna. Kamar da wani tabi yake cewa duk ranar da na wayi gari ban ga mai bukata a kofar gina ba na san musifa ta faɗo mu. Duk ranar da aka wayi gari babu wanda ya sallama da ni ya ce ina neman taimakon kuɗi ko ina neman fatawa akan wata matsala, ya ce to na ranar ina cikin musifa. Da na san Allah baya turo maka mai bukata sai yana son ka da alheri, baya turo maka mai tambaya sai yana son ka da alheri. Kaji yadda suka fassara, mu ko mun fi son a bamu, su sun fi son su bayar. Bisa aka ce da masu bayarwa da yawa masu karɓa kaɗan, za kuma a zamanin da masu karɓa da yawa masu bayarwa kaɗan. Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla wabda bi man ta'ul. Suna ka infaki, Allah ya ce mimma razaqnakum. Sannan arzikin ashe ba naka bane akramaka. Da yace mimma razaqnakum, ashe ce Allah ya ce abinda na baku. Ku ciyar daga abinda na baku. Ashe ka ciyar da dukiya ka mai da ita ne ga me ita. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti yawmun an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Tunaka lokaci ne in Allah ya baka dama ta arziki ta kuɗi ka yi amfani da shi ka taimaki kanka, ka taimaki al'umma, ka taimaki addini. Sai Allah ya ce to razaqnakum, wanda ne muku arzikinsa. Kaga idafatul rizq ila malikihil haqiqi, an jingina dukiya zuwa ga ainihin mai ita shine Allah. Bai ce kuɗin ku ba, sai ya ce ku ciyar daga kuɗi na, ku ciyar daga arziki na. Ma razaqnakum, wanda na baku. Ashe Allah ne ya baka kuma ya ce kai ma ka bayar, in ka ƙi bayarwa sai ya ɗauke ka ‘ya'yanka su bayar, su ci su bayar. Na'am, sai ce min qabli, wannan ku yi shi kafin an yi atiye yawmun, wata rana ta zo. Ku ciyar kafin wata rana ta zo. Wace rana ce? Yawmun la bai'un fihi, ranar da ba ciniki. Kaga a duniya ana ciniki kala nawa ne? Ciniki kala uku ne. Akwai samanani, kuɗi da kuɗi, kamar canji, ka ba da dala a baka naira. Allah sarki ya jiya naira. Wato muna yara da aka tura ka wafa sai ka je ka ba da naira ɗaya sai a baka dala kuma a baka sile biyu a kai. Wato ita hajiya naira da ta fi daraja a kan dala. Ana nan sai suka zo daraja ɗaya, naira ɗaya dala ɗaya. Ana tafiya sai aka dawo naira biyu dala ɗaya, naira uku dala ɗaya, naira hudu dala ɗaya, naira biyar dala ɗaya. Haka zo naira 10 dala, aka zo naira 20 dala. Ana inna lillahi, naira 20 dala ɗaya. Sai aka zo naira 100 dala, aka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dala ɗaya da naira 100. Ana nan sai aka zo naira 200 dala, naira 300 dala, naira 400 dala, naira 500 dala ɗaya, naira 600 dala ɗaya. Aka zo naira ɗaya dala ɗaya sai ka ba da naira har guda 1000. Sai ka ba da naira guda 1000 sannan za a baka dala ƙwaya ɗaya. Ana nan ana tafiya sai gashi har sai da aka yi zamanin da sai ka ba da naira 1900 sannan za a baka dala ƙwaya ɗaya. Iris ya rage ya zama 2000 na naira, shi yake yin daidai da dala ƙwaya ɗaya tak. Karamakala hajiya dala farashinta ya faɗi, mutuncinta ya faɗi, darajar ta ƙimarta ya faɗi.
a ce sai an haɗa irinta har guda 1,500 da ko 90 ma kafin a baka dala Amurka kwaya ɗaya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ya san me ya faru. Saboda haka bai shine thamanani, kuɗi da kuɗi. Sai kuma wato bai na kadara da kadara shine ka ba da me iwadani, ana kiransa iwadani, shine bai'ul muqayyada. Da can kafin kuɗi sai ka ba da ba ni gishiri ba ka manda, sai ka ɗauki gero ka tafi kasuwa ka aunar ka siyo gyada, ga gyada sai ka ba da gero a baka na daidai gyada. kaga wannan shine bai'ul muqayyada. Sai kuma bai'ul iwad da thaman shine wanda aka fi yi, ka ba da kuɗi ka zaɓa abin da kake so ka siya. To shi sa Allah ya ce to koma wani kalar ciniki ne dai babu shi a lahira. Tabadulu malin bi malin ala sabilit taradi. Ka ba da kuɗi a baka kuɗi, ko ka ba da wani abu a baka wani abu, ko ka ba da kuɗi a baka wani abu bisa kowa ya yarda. To shine ciniki. Allah ya ce to babu shi a lahira. Ma'ana babu fansa, babu wani abu da za a ce gashi naka ne ka bayar Allah ya fanshe ka ba za ka shiga wuta ba. To kai amfani da dama tun a nan duniya kafin yawmul la bai'un fihi. Sannan na biyu, wala khullatun, babu wata ƙauna da za ta wa mutum amfani in ba al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Duk wasu masoya a ranar alkiyama soyayya ta tarwatse sai wacce aka yi ta akan tsoron Allah. Me yasa aka kai khulla? Saboda a duniya masoyi kan ci amfanin masoyi. Wani kawai yana ƙaunar ka, kana ƙaunarsa sai ya ta amfanar da kai, ya ta taimakon ka, ya ta tashin ka, ya baka ilimi, ya baka kuɗi, ya baka gida, saboda kawai ka tambaye zai ce ƙauna ce. Kaga ashe ana cin moriyar ƙauna a duniya, ana cin moriyar ƙauna a duniya. To sai Allah ya ce to in akwai ranar da za a zo ƙaunan ma ba za ta yi amfani ba. To da haka tun yanzu ka nemi abin da zai cece ka a nan duniya a gaban Allah ranar alkiyama. Wala shafa'atun, sannan babu alfarma sai da izinin Allah. Ba wani wanda zai shige ma gaba ya maka alfarma idan ba Allah ne ba shi izini ba. Waɗannan abubuwan guda uku duk ana ci moriyarsu a duniya. Bai'un, siye da siyarwa. In Allah ya ga dama ta hanyar bai'u sai maka arziki. Akwai wani ya gaya mai ce kai malam ai wannan magana ko ba hadisi ba ne, to ni na ganta aikace. Da aka ce tis'atu a asharu rizqi fit tijara. Kaso 90 na arziki yana cikin kasuwanci. Yace wallahi malam ni ban sai na ga abin aikace. Yace wani ne yazo tilasta mu in sai wata gona. Na siye ta miliyan 10. Miliyan 10 ma dai miji nake kamar dai na matsu. Kawai dai siya ne. Ya matsa min, ka siya za ta yi amfani, ka siya. Yace na siyi gonan nan miliyan 10. Yace ana nan ba a yi shekara ba, sai wani kamfani suka zo suka ce suna son wannan gonar za su yi kamfani a gurin. Tayin farko da suka yi miliyan 100. Tayin farko miliyan 100. Lokaci ce ba a yi shekara ba har ya ci miliyan 90. Haka ne yake gaya mun, yace kai malami ma na ga irin wannan mamaki. Yace 1995 aka siya min da wani fili a Abuja. Ko miliyan 25 ne ko dai tsakanin dai nan zuwa 30. Yace filin yace 2007 wasu ka zo suna son filin, tayin farko miliyan 1000 suka taya. Miliyan 1000 aka rama kalla. Miliyan 1000 fa 1 billion. Ashe kaga da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne, wato da hadisi ne, ku nemi arziki a cikin kasuwanci. Bisa kaga mai arzikin duniya na farko da na biyu da na uku da na hudu da na biyar da na shida da na uku har zuwa na 10 duk yan kasuwa ne. Mai arzikin Afirka wanda ya kowa arziki a Afirka ɗan kasuwa ne. Mai bin sa a arziki ɗan kasuwa ne. Wanda ya fi kowa arziki a Najeriya a zahiri ɗan kasuwa ne a karama kan. Shi kawai a shiga kasuwanci a nemi kuɗi.
bisa Allah ya ce an fi ƙumin mara zaƙanaku ku ciyar daga arzikinku. Yanzu ranar da aka yi flag off a Kano, Alhaji Aliko Dangote ya zo ya sanar cewa zai raba shinkafa buhu 10 kg miliyan 1 a Najeriya, over 17 biliyan naira za a raba 'yan Najeriya su dan mai da makoshinsu. A Kano aka ba mu buhu 100,020 muka yi house to house. Malam wani da aka mika masa buhun nan fashewa ya da kuka. Nan Gombe ma jiya muka kaddamar aka raba buhu 25,000 a nan Gombe. Jiya aka kaddamar ƙungiyoyin makafi, ƙungiyoyin guragu, ƙungiyoyin kaza, masallatan kaza, asibitoci, kurkuku, duk kowanne aka faɗi abin da za a ba su. Da kun ga haka dukkan jihohin nan 36, saboda akwai arzikin. Yanzu rana ɗaya ka fitar da 17 biliyan ka ce a sai shinkafa a raba mutane, kuma kudin nan ba daga ajihun gwamnati ba fa, daga ajihunka na kasuwanci. Sauran gwamnoni ala saka musu da alheri duk da suka yi waɗannan abubuwa, amma daga ina suka ɗebo kudin? Daga ajihun gwamnati suka ɗiba suka kyautata mutane, amma shi daga ajihunsa ne na ɗan kasuwa. Sa'an da arziki Allah ya hore maka malam kai ta aikin alheri. Yanzu addu'ar da ya sha da abubuwan da aka yi masa, kamata ya ce duk wata ma ya irin wannan. Inda diyaji mutane sama da miliyan 50 da suka amfana da wannan shinkafar tasa, da zai duk interview da su a faɗin Najeriya ya gani, wallahi sai ya ga duk wata ya kamata ya ware 17 biliyan ya irin wannan aiki. Saboda irin addu'a da mutane suka yi masa da fatan alheri da suka yi. Wani ba a ciki tsagin dabino ya bayar, amma Allah ya karɓa sai ya sa shi aljanna. Daga ce to mu ina muke da 17 biliyan, ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ka tsagin dabino in shi gare ka bayar, Allah sai ya raba ka da shiga wuta. Shi ma kuma so yake kai shiga wutar. Kai ma Allah ya ga dama ya karɓi tsagin dabinon ka sai fitar da kai daga wuta, ya hana ka shiga wuta. So da waɗannan abubuwan guda uku, bai'un, khullatun, shafa'atun, ana cin moriyarsu a duniya. Sannan hulla, soyayya tana amfani a duniya. Shafa'a, alfarma, connection. Shine connection. Yanzu da kayi karatu neman ka ake yi, ko yanzu kai karatu kai kake neman aiki. Da ku kafin ka gama karatu ma an zo an neme ka cewa da ka gama da Allah muna son ma'aikata, har ma sa ake da Allah ana neman ma'aikata. To yanzu aikin ma bayan ka yi karatun ka samu digirin, to samun aikin ma sai kana da connection. Akwai wata ma'aikata da wani ya zo ya same ni ya ce malam da Allah ina son in samu aiki a ma'aikata kaza, ya faɗi ma'aikatar. To babban mai kula da ma'aikatar na Najeriya gaba ɗaya da aka kira shi a waya, na ce ina da kanni da guda ɗaya. Ya ce to yanzu an kai majalisa sai an gama kasancan, sannan mu ma dan gutsuro mana, ni ma dan gutsuro, to ni ma dan wanda aka dan gutsuro mun, ni ma malamin samu ko mutum ɗayan dan gutsura maka. Kaga connection kenan ya fi komai a Najeriya, ya ba fi karatun. Kana da connection, ko ka yi karatun baka da connection sai ka zauna an. To da ka alfarma ga tana a duniya barjak, ka san wane ko ka san wane, haka ma za a ce maka ba wanda ka sani. Akwai wani kuma da aka ce ana ɗaukan aiki a wata ma'aikata, ya je wajen interview Jos, sai bugun ya ce malam don Allah na yi amfani da sunanka. Na ce me za ka yi, cuta za ka yi? Kuma ya ce wallahi ba cuta zan ba, bari ma ka ji. Ana zuwa kansa sai ya ce Sheikh Malam Daura ne ya turo ni. Sai kawai to ya ce ka takardun, kawai sai ya kai masa ya ce an ɗauke ka. Shi ban san shi ba, wanda ya ɗauke shi ma ban san shi ba. Sai ya ce to gashi ku gaisa, ya ce a ce da Allah ku gaisa. Ta malam ku gaisa, lafiya alhamdulillah, to malam ba komai ne. Ce to mun gode. Haka wasu ma'aikatan shara, ana ɗiban ma'aikatan shara, sai wasu mutane suka je gurin, ana ta bin layi sai suka ga abun ba sai wanda ka sani, kowa sai zuwa yake da takarda da sunan mutum 3, da takarda da sunan mutum 5. Ko mutane sai suka koma gefe, sai suka yi mutum kunga, wani malami ne muke ga ɗan nan gurin da ana ɗan abin nan, sai suka ce Malam Daura. Kawai suka haɗu kawai suka rubuta
sai kawai suka kai takarda suka ce wa mai abin nan din kai ka gaya masa malam daura ne ya turo mu aka ce a to ku shigo, suka kai takarda aka rubuta aka ce an ɗauke su, sai suka bugo min waya suka ce malam da Allah mun bugo mu ba da haƙuri. Na ce me ya faru? Mun bugo mu baka haƙuri malam. Na ce me ya faru? Suka ce wallahi wani guri muka ji ana ɗiban ma'aikatan shara kuma muka ga sai an san mutum, mu kuma wallahi ba wanda muka sani, ko mu muna jin wa'azin ka kawai sai muka ce mun san ka kai ka turo mu, ko muka ci sa'a wanda yake gurin ya ga darajar ka ya karɓi takarda ya ce ya ɗauke mu, to shine muka bugo mu yi godiya. To kaga wannan abun ya zama ruwan dare a Najeriya. In ka san wani ko kana tare da wani ko kuma ka ci sa'a ka faɗi wanda ake ganin kimarsa a gurin, na ce to ka kuma ka kuje ku faɗi wani gurin kuma a ki ɗaukar ku saboda ni kuma. To saboda haka waɗannan abun guda uku, bai'un, hullatun, shafa'atun, duk suna yin amfani a duniya. Amma idan aka sami hulla an yi ta don Allah, to tana yin amfani a lahira. Idan aka samu bai'un an yi shi don Allah, yana amfani a lahira. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Shin ba na nuna muku wani kasuwanci ba da idan kuka kulla shi Allah zai tsiratar da ku daga wuta? Inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya kulla ciniki da mu'minai, ya siyi rayukansu, ya siyi dukiyarsu, zai musanya musu da aljanna. Kun ga anan kasuwancin da aka kulla shi da Allah, to shi zai yi amfani a lahira. Da haka da ya ce la bai'un, akwai kira'an la bai'a, akwai kira'an la bai'un, akwai la bai'a. Ma'ana bai'un duk da ba a kulla shi dan Allah ba, amma wanda aka kulla dan Allah za a ga amfaninsa. Fama rabihat tijaratun wa ma kanu mutadina. Wanda ya kulla cinikinsa ba akan tauhidi ba, ba akan imani ba, ba akan kauna Allah da biyayya ga manzon Allah ba, to wannan fama rabihat tijaratuhu wa ma kanu muhtadina. Wala khullatun, ba wata soyayya mai zurfi. Ita ainihin khulla, asalin khulla wato kauna ce zuzzurfa, shi sa ake kiranta badadai, ana kiransa badadai. So da malamai sun ce ita soyayya tana da matakai kusan guda 60 ma da yanka Ibn Qayyim ya kawo a cikin littafin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina. Kuna nan kuna kan tafan soyayya. Malam Ibn Qayyim ya wallafa littafi akan soyayya. Malam baka karanta wannan littafin ba baka san ma me soyayya ba. Ibn Hazm ya rubuta littafi akan soyayya, Ɗaukul Hamama. In baka san karanta wannan littafi baka ma san me kauna da soyayya ba. To a ciki sun kawo soyayya tana da matakai har guda 60, wanda ya fi shahara su ne guda 13. Takan fara da hawa. Menene hawa? Shine mailun nafs. Zuciyarka ta karkata zuwa ga san wani abu, bata gama sansa ba amma ta dan karkata zuwa gare shi, shine hawa. Daga nan sai a fada sabwa. Sabwa shine allahu wal gazalu bainal muhibbina. Tsakanin masoya, mutum yana son matarsa ko mace tana son mijinta, suna gazlu, ma'ana ana jefa kalmomi ya wacce kaza ya wanda kaza ya wacce kaza ya wanda kaza, tun ana faɗan na gaskiya har su kare a faɗa na ƙarya. Da wannan shine an fara sabwa kenan. Daga nan sai a koma shagafu, qad shagafaha hubba, shine mulamasatul hubbi li gisha'il qalb. Zuciya ta wato soyayya ta burin kasa, har ta yi ciko ta tarar da murfin zuciya. Zuciya ta fara cika da ƙauna, sai a ce qad shagafaha hubba. Daga nan sai a koma wajdu. Shi wajdu shine ishtigalun nafs bil habib. Ka zauna baka tunanin komai sai masoyiyarka, ki zauna baka tunanin kowa sai masoyinki. Soyayya ta shigar da kai wani yanayi, ka zauna kawai ba ci ba sha kai ta ramewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Kai ta kanjamewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Kai ta bushewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Ka zama tsila, idan kai zazzaro, kai wuki-wuki da kai, duk kuma soyayya ce ta ja maka haka. To wannan shine ka fada cikin wato wajadu kenan. To sai kuma daga nan ta biyar alkalaf shine shiddatul wala'i bil habib. Soyayyar da kake masoyi ta kai ba za ka iya zama ba sai ka neme shi. Shi yasa aka ce wato majnun laila. Wata ran
sai ya zo ya wuce ta gaban wani yana sallah, fiwu ya wuce ta gabansa. Sai mutumin bayan ya yi sallama sai bi shi da gudu ce, kai wani irin mahaukaci ne kai, ina sallah ka wuce ta gabana, baka san ba a wucewa ta gaban mai sallah ba? Yace ya haƙuri wallahi ban ganka ba, saboda tsananin soyayya da nake wa Lela ban ma ganka ba. Yace amma kai ka ganni. Yace na ganka. Yace to sake sallaka. Bata yi ba. Dan da san da kake wa Allah ya kai inda ya kai ba za ka san wani ya wuce ta gaban ka. Ni da nake tsananin san Lela ban ganka ba, amma kai da kake san Allah ka gani. Yace ka sake sallah. An ce akwai tabi'in da Urwatu bin Zubair sai ya samu ciwo a kafarsa, Imam Zahabi ya kawo cikin siyar. Ya samu ciwo a kafarsa, ciwon ya yi tsanani, ya kama hanya za shi Sham ne, ya gamu da ciwon a hanya, sunan sa'ara da ciwon. Yana zuwa kafin ya je kafar ta kumbura, Muawiya ya sa aka nemo masa likitoci suka duba kafar da yace ko nawa a kashe a samu masa lafiya. Suka ce wallahi kafar nan sai dai a yanke ta, ba yadda za a yi, ce ba yadda za a sai dai a yanke ta. Sai aka tambayi yayan Urwatu, to yanzu a gaya babanku, suka ce a kar ku gaya masa za a yanke kafar, ku bari ya tada sallah sai ku yanke. In yana sallah baya jin suka, baya jin sara, baya jin dumi, baya jin radadi, baya jin zogi. Saboda haka sai da aka bari Urwatu ya tada sallah, sai masu aikin cire kafa suka zo suka auna inda za su yanke, irin yankewar da ba sai an sa an kashe gurin ba. Aka kama yankan kafa, yana sallah aka dinga yankan kafa, ana tsane jini, ana yankan kafa, ana tsane jini. Sai da aka cire kafa kawai sai yiwu zai fada, aka tare shi. Sai ga ya me faru? Aka ce ai dama kafa ka ce ta lalace, to shine aka ce za a yanke ta, amma ana so a yanke ta baka ji zafi ba, to a bari sai ka tada sallah. In ka shiga wannan babin sai a ce ka sake sallah. Akwai sahabin da ya tada sallah yana karanta suratul kafi, aka harbe shi da kibiya ta cike masa a kafa, aka sake harbinsa da kibiya ta cike masa a kafa, sai da aka kibiya 3, amma ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da sallah. Abokinsa da ke bacci yana jiran lokacin gadinsa yayi, sai ya ji shi yana muryarsa tana canza, yana farka ya ga kibiya 3 a jikinsa, ya ciccire kibiyoyin, ya daure masa gurin jinin. Bayan ya karasa sallah ya ce me yasa baka tsaya ba, me yasa baka tashe ni ba? Ya ce daɗin surar da nake karantawa ne ya ɗauke min hankali, shi yasa raɗaɗin sai ya shiga cikin soyayyar Allah, sai kawai aka shanye shi. Yasa suka ce annaharu lil jasad wal layli lir ruh. To idan soyayya ta shiga wani yanayi takan haifawa da mutum wannan. Sai najwa shine shiddatul wajdi, shine mutum ya sami tsananin bakin ciki har ya zamo yana bin ɗaifil habib, wato aka fara ganin kurwan masoyi. In wani ce kai ba ita bace, tana ba shi bane, duk wanda ta gani kawai ya juye ya koma irin wanda take so, duk wacce ka gani ta juye ta koma irin wacce kake so, saboda tsananin soyayya har ta fara maka kurwa, ta fara maka fatalwa. To wannan shine mutum ya kai wannan, ya kai wannan. Daga nan sai ashauku shine nuzuqun nafs ila alhabib, kawai ka tashi ka tafi wajen masoyinka. Kisa wani yace ala ayyuhal ushaqu billahi khabiru idza ishtadda al-ishqu lil fata kayfa yasna'u. Shidadu hawahu summa yaktumu sirrahu wa yasbiru fi kulli al-umuri wa yahda'u. Yace laqad hawala sabara al-jamila wa lam yajid lahu siwa ghayra qalbin fi sababati yajza'u ila idza lam yajid fi kafi abin nan menene yake cewa, yace wato soyayya ce ta kai masa matuƙa, kuma baya son ya bayyana soyayya. Shi ne gaya masa cewa walaysa lahu indi sayul mauti anfa'u. Yace sami'ina summa mitina wa ballighu salami ila man kana lil wasal yabna'u. Ya faɗi ya mutu anan. Soyayya ce ta kashe shi. To idan baka kai matsayin da soyayya za ta kashe ka ba, to baka kai wannan matsayin ba. Sai kuma alwasabu shine shiddatu alamul hub, wato soyayya ta kai tana mara da irin mutu ya kamu da ciwon so, ba fa irin na littafi ya wacce na kamu,
ba wani abu da ka kamu da shi face ulcer so, ka gane ulcer so ta kama ka, wato abin nan menene hawan jinin so ya kama ka, ciwon shuga na so ya kama ka, ciwon kai na so ya kama ka, kuma na gaskiya ba irin na fim ba irin na drama ba. To shine ka kai wasabu kenan a cikin soyayyarka. Sai wood shine alhubbul khalisur raqiq, soyayya tatacciya wadda babu ƙarya a cikin da waje ala bainakum mawadda. Sai an kai wannan ake aure. Waje ala bainakum mawadda, tsananin soyayya ta gaskiya wadda babu ciwa-ciwa a cikin ta, ita ake so a yi aure a kanta. Ma duk waɗannan in ba a kai ga wannan ba to aure sai ya zama an samu soyayya irin wannan. Waje ala bainakum mawadda shine alhubbul khalisur raqiq. Daga nan sai hulla ita wannan shine hulla tauhidu wada'il habibi fi makanihi la sharika lahu fihi. Ka ɗauki masoyinka ɓaya ɗaya tak ko biyu ko uku ka ba su wani matsayin da babu wanda ya kai wannan matsayin. Shine matsayin da Allah ya bawa annabi Ibrahim da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takhazallahu Ibrahima khalila. Don ka kai mutum wanda yake cewa qala khalili, ji Abu Huraira, wanda nake tsananin so. Wato in mutum ya kai hulla tsakaninka da mutum, za a iya harbo bindiga ka sa gabanka ta same ka, za a iya kawo sara ka tare. Wato fidaka abi wa ummi, sai an kai hulla ake yin ta. A ce babana da babata da raina wa nafsi fidaka, zan iya fansanka da raina da na iyayena. Wannan shine hulla. Sai garam shine shiddatu ta'alluqi bil habibi fala yumkinu takhallusu minhu. Shine garam. Wato garam wani irin nau'i ne na soyayya wanda ka kai ma in baka ga masoyin ba sai ka faɗi ka mutu. Zaka koda sura ne ko hoto ne ko kuma ka tsaya kai ta kallon masoyin, da ya bace shi kenan sai ka faɗi ka mutu. To sai na ƙarshe tatayyumu. Shi tatayyumu shine an yastawliyar hubbu alal habib. Soyayya gabaki ɗaya ta mamaye ka, ta shanye ka, ka nutse a cikin kogin soyayya. To shi da tatayyumu. To sai na ƙarshen wanda ba a so mutum shi ne alhuyamu. Shi ne aljununul khalisu fil hub. Soyayya ta haukata ka kai ka gidan mahaukata. Shi ne ƙarshe. Wala shafa'atun. Allah ya ce babu ceto sai wanda aka nema da izinin Allah. Ceto kala uku ne. Akwai ceto a duniya, akwai ceto a lahira. Na lahiran kuma akwai ash-shafa'atul musbata, akwai ash-shafa'a manfiya. Duk ceton da Allah ya bada izini to za a yi shi, wanda Allah bai bada izini ba ba za a yi shi ba. Wannan shine kenan ayoyi 30 a cikin Alƙur'ani da suka yi maganar ceto. Za ga wasu suna tabbatarwa, wasu suna korewa. Masu tabbatarwar suna tabbatarwa ne da sharadi uku. Ridahu anil shafi, ridahu anil mashfu, iznuhu ta'ala. Sai Allah ya yarda da mai yin ceton, sai ya yarda da wanda za a ceta sai ya bada izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izini. So mun je kan waccan aya ta ayatul kursi, za mu kawo guraren da Allah ya maganar ceto wanda aka tabbatar da kuma ceto wanda aka kore da bambancin su. Wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce kafirai waɗanda suka kafircewa Allah fa sune azzalimai. Inna shirka la zulmun azim. Ba wani yace mun gode wa Allah da bai ce wa zalimuna humul kafiruna ba, yace wal kafiruna humuz zalimun. Hakikanin azzalimai wanda suka cuci kansu su ne wanda suka kafirce wa Allah. Kenan dukkan kafiri azzalimi ne, amma ba dukkan azzalimi bane kafiri. To mun gode wa Allah. Allah ya raba mu da kafirci da zalunci baki daya. Bunda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Yau alhamdulillah cikin nasarar da muka samu yau an kaddamar da ranar hizba, shi za ku gamu da alaramma yau a cikin uniform din hizba. Yan hizba da ake da su a jihar Gombe kusan 7,000. An yi gagarumin taro yau da wasu shashi na 'yan hizban nan aka karfafa musu gwiwa akan aikin hizba. Wani gaya musu aikin hizba abu hudu ne. Na farko umarni da kyakkyawa gwargwadon ikonka da karfinka da damar da ka samu. Na biyu hani da mummuna gwargwadon ikonka da karfinka da damar da ka samu. Na uku shine sulhu tsakanin jama'a. Na hudu ba da aikin agajin gaggawa ga wanda yake neman taimako. Alhamdulillah muna da 'yan hizba tsakanin maza, matan ma sun kai 2,000 da 'yan kai. Mata kuma mazan kuma su ne ragowa, har da yara da matasa duka 'yan hizba waɗanda in mun gama mun wuce su za su gaje mu su dora, duk suna nan.
sannan nasarar da muka samu ta biyu yau shine yau aka sa harshashin ginin makarantar nan wacce Hajiya Ladi Alhaji Sale gani ko ta bayar da yau muka je aka sa harshashin fara wannan gini, saboda haka duk waɗanda suke da niyyar ba da gudunmawa an fara sa asasi, za a yi makaranta mai bene sama da ƙasa da ajujuwa da hall na taro da wajen koyar da sana'o'i da ofisoshi. Dukkan waɗanda suka musulunta ɓangaren mata za mu mai da sunan duk wacce ta shigo addinin musulunci, za a koya mata ilimi, za a koya mata sana'a, sannan kuma za a koya mata yadda za ta ci gaba da gudanar da rayuwarta, har ma aurar da ita an tana bukata za a aurar da ita kuma ta samu mijin da ya dace. Sannan kuma mun yi nasarar kai ziyara yau ga hukumar civil defense, kuma kwamandanta na jihar Gombe ya yi mana kyakkyawan tarba, ya zagaya da mu mun ga abubuwa iri-iri da kuma irin aikin da suke, kuma ya yaba wa hukumar Hizba da shugabancin Hizba na jihar Gombe yadda suke ba su haɗin kai, su ma sun yaba da yadda suke ba su haɗin kai wajen tsaftace jihar Gombe daga munanan ayyuka da mugayen laifuffuka da kyautata tsaro da kuma wayar da kan matasa da suke shaye-shaye da masu shiga harkar badala. Malam mutum ne ya sanar da makwabtansa ya saki matarsa, sai muka ga sun ci gaba da zama, da muka tambaye sai ya ce ai bai gaya mata ba, da ina matsayin auren. Ai tunda da ya gaya musu, ai wannan shaida ce mai karfi, ya gaya mata ko kaga ya gaya mata, in dai ya sanar da waliyanta ko ya sanar da makotansa ko ya sanar da wani, ma'ana ya fito da sakin daga zuciyarsa, ya zartar da shi har ya kafa shaida. Saboda haka in dai saki ɗaya ne sai dai ya mai da ita, in saki na biyu ne ya mai da ita, in saki na uku ne ko ba shi da hujja, ko da bai gaya mata ba daga baya ai wani ya gaya mata, tunda ko sun tafi ca za a yi sakakkiya ce, tunda kowa san ta ko sai ta sani ita kawai abin da ya kamata kawai a gaya mata cewa an yi saki har an sa makwabta sun zama shaida. In kuwa na ƙarshe ne to lalle aure ya riga ya ƙare, wannan shaidar da ya kafa ta isa a ko'ina a yi amfani da wajen tabbatar da aure da rushe aure. Malam ko ya halatta mata su kai ziyara a makabarta? Asali la'anallahu za'iratul qubur ko zawaratul qubur, an hana mata zuwa makabarta, amma idan wata babban musifa ta faru ga mace sau ɗaya ko sau biyu ta je babu laifi, kamar yadda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta taɓa ziyartar kabarin ɗan uwanta Abdulrahman. Hakanan kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce mata akan kabarin ɗanta tana kuka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ki yi haƙuri, ki dangana, ta ce kai innaka lam tusab bi musibati, ta ce alaika kai ka san da dare ma bata san annabi bane, kai ba dora maka musifa irin wannan ba. Sai bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya wuce aka ce kin san da wa kike magana ɗazu? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta bi shi gida, ta ta samu kofar gidan ma babu ma mai tsaro, ta shiga ta ce ya Rasulullah ai ban gane ka ba, yace as-sabru inda sadamatul ula. Kun ga bai ce kake ƙara zuwa wajen kabarin nan ba. Sannan abu na uku shine kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Na hana ku kwata ku je makabarta, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da niyyar ziyara. Sai daga baya ce ko yanzu ku ziyarce ta domin za ta tuna muku lahira. To abin da yasa mata aka takaita ziyarar su zuwa makabarta saboda su suna da raunin zuciya, sannan sukan mai da komai biki. Idan misali aka ce an wahajiya mai haihuwa abin nan rasuwa, babanta yaro sai ta gayyaci yan uwanta mata suka je aka yi masa addu'a, sai Hajiya Ladi ita ma babanta ya rasu gobe, sai Hajiya Mai ta ce kin garan nan kuwa babana ya rasu, Hajiya Ladi ta zo min mun je makabarta, don haka ni ma bari in je in rama mata zuwa makabartar babana da ce. Sai kuma Hajiya Indo ita ma hakan ya faru gare ta. To daga nan wata za ka iya ganin mata 1000 sun yi makabarta, ka ce na su ce biki za mu na rama wa wacce da ta zo kabarinmu. Da su suna da raunin wannan, gani suke duk abin da aka wa mutum sai ya saka. To daga nan sai ka ga makabartar ta zama gidan biki, ka ga ana kwalliya, daga nan ma sai a fara yin anko na zuwa kabarin wani, daga nan sai a fara yin bikin zuwa kabarin wancan, daga nan sai ga an buga invitation ma ana gayyatar abokan arziki za a kai ziyara kabarin Hajiya wance domin a gaishe da babanta, saboda ita ma za a rama mata bikin da ta yi. Ko haka ba zai faru ba? Zai faru aka buɗe kofa. Saboda haka shi yasa aka toshe wa mata kofa wannan, saboda ainihin mutane da su masu tausayi, masu son sakayya ga abin da aka yi musu na alheri. To aka buɗe musu kofa, kai kanka abin su ya dame ka, kullum matarka tana kofar makabarta, kai magana ce to ya zan yi biki ne,
yadda suke zuwa gidan biki da gidan suna da gidan kaza, to haka za ka tarar da su wata rancin cirundo a bakin makabarta sun zo ramawa wacce da ta yi musu bikin zuwa gaishe da babanta, ita ma daga nan sai kaga abin ya koma ya daina ma, an daina ma tuna Allah da lahir da makabarin, an koma biki da neman suna. Wannan yasa aka dakatar da su. Malam shin in na zo fidda zakana zan hada har da filayen da nake da shi ne? Filaye kala uku ne. Akwai filin da ka siya don ka gina ka zauna, wannan filin baya cikin zakka. Da gidanka da filinka da kangonka da motarka da kayan ɗakinka wanda kake amfani da su don jin daɗinka ba sa cikin zakka, ko na biliyan nawa ne. Akwai filin da ka siya kuma ka aje shi don in yayi tsada ka siyar ka samu riba, to wannan shi kuma sai kai masa zakka duk ranar da ka sai da shi, domin shi dama ka aje shi kamar kuɗin, kamar kadarar ka ce, kana kasuwanci kenan da filayen. Akwai kuma filin da ka aje shi baka yanke ba, shin filin nan in aje shi ga 'ya'yana ko kuma in siyar, baka aje niyya ɗaya ba, to wannan malamai suka ce akwai taraddudi akan niyyarka. Saboda haka shi ko shekara 10 ya a ajiye ba za ka yi masa zakka ba sai ranar da ka siyar da shi. Kana sai da shi yau miliyan 10 sai ka fitar da 25,000 ga kowace miliyan 1 ka yi zakka shekara 1, saboda taraddudin nan da kake da shi. Malam shin ina yin sallah tarawihi ba zan yi tahajjudi ba? Za ka yi tarawihi, za ka yi tahajjudi, za ka yi shafi'i da wutiri, za ka yi rawatib, za ka yi farilla, ko raka'a 1000 za ka iya da daddara kar maka Allah ka je ka yi abinka a waɗannan kwanakin. Ba limitation a kwana 10 nan na adadin sallar da za ka yi. Za ka iya yin mai yawa a salatun laili mathna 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 mathna. Idan ka ji an wa sallah iyaka to wutiri ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yin 11, wannan 11 wutiri ce. Wutiri shine yake yin 11, ko ai wutiri ma ahabba an yutira bi wahidatin falyafal, wa man arada an yutira bi thalathin falyafal, wa man arada an yutira bi khamsin falyafal, wa man arada an yutira bi sab'in wa bi tis'in wa bi 11 wa bi 13, duk yayi. Waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam di yayi har 13 ma yayi. Amma in za ka yi sallah a hadisin Bukhari da Muslim, salatul layl mathna, kai ta yin biyu, musamman a wannan lokaci da ba kasafai yake dawowa ba, ba kasafai kuma a to ake yin kokari a wasu lokutan kamar sa ba. So da haka malamai sun bude ma kofa ka je kai ta sallah, kai asham, kai tahajjudi, kai qiyamul layl, kai shafi'i da wutri, kai rawatib. Duk wannan dama ce ka samu ka kai wasa da ita. Ko maratibu qiyamul layl malamai sun kasa shi kashi 4. Suka ce kashi na farko shine ka samu isha da asuba a jam'i. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya samu isha a jam'i kamar ya tsaya wa rabin dare, wanda ya samu asuba a jam'i kamar ya tsaya wa daren gaba daya. Ashe kaga yin kurin ma ka samu jam'in, wato isha a jam'i da asuba a jam'i, alama ce ta ka samu qiyamul layli ko baka yi ba. Na biyu, duk nafilfilin da zaka yi da daddare, da na bayan magariba da na bayan isha, duk suna cikin qiyamul layli. Sannan salatu tarawihi, ko kai raka'a 10 ko kai 13, duk yana cikin qiyamul layli. Haka nan kun bayan kayi bacci ka tashi kai tahajjudi. Dama tahajjudi shine sallah bayan bacci. Ka tashi kai sallah ko raka'a nawa ne, kai ta yin biyu. A cikin sahabbai an samu wanda suke yin 30, akwai masu yin 20, akwai masu yin 11, akwai masu yin 45. Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin mujalladi na 10 na fatawa ya ce, wato akwai kaɗan masu tsawo, akwai gajeru masu yawa. Wani raka'a 2, wani ɗaya ma yake, amma Qur'ani yake karanta gaba ɗaya 60 a cikin ɗaya. Wannan ka dubi yawan raka'arsa ɗaya ce, in kuma ka dubi tsawonta to ta fi taka guda 100. Saboda haka ice to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana 11, amma la tasalu an dulihinna wa husnihinna. Akwai addawam wa dul wal husn, tsogaye ne, ai bakara ali imrana ai nisa a raka 1 haka muke yi. To ya zaka dauki adadi ka kauce ma kaifiya da dawam, dul kaifiya dawam ka aje su ka dau adad kawai. Ai sai ka hada ne, inda sunnan waɗannan 11 kake so ka rike gaba daya, to sai ka hada da tsawon su wa husnihinna da kyansu da dawama fi ramadan wa fi gairihi da kuma adadin. Amma an ka dau adadi kadai, to gaskiya sai mu ce ka dau sunna ɗaya ka ba 3,
in dai yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ɗayan sa haka zaka yi to gaskiya sai ka yi bakara tukuna sannan ka yi ruku'u daidai daɗewarka a bakara ka ɗago daidai daɗewarka a kaza yasa wani sahabi domin shi ya ce ai na so in gudu to sahabi ya ba annabi sallar dare ya ce na so in gudu karma kalla aka ce za a yi muku wannan wallahi in wani ya kwatanta mana wani limami ya kwatanta mana irin yadda manzon Allah ya sha ɗaya ba wanda zai ƙara dawa masallaci zai ma wai goya gaba kowa na zai wai goya gaba kowa ma zai wai goya gaba kowa kuma karatun annabi sallallahu alaihi ba da gudu yake ba karatunsa in kana rubutu zaka iya rubutawa sannan kuma in zai wuce ayar azaba sai ya tsaya kuma ya roki Allah wannan azabar Allah ka kare in ya wuce ayar rahama sai ya ce wannan rahama da muke so Allah ka bamu in ya wuce aya mai roƙo sai ya tsaya ce wannan buƙatar muke nema ka bamu haka ake karatu to shi yasa malam ka ɗebi abin da zaka iya sunna bata yanke maka adadi ba babu kauli da yanke maka adadi da haka wannan shine ra'ayi mafi yawan malamai wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin su gudunmawa da addu'o'i akwai 12,400 daga gefen alarama bangaren kudu har jikin windo ina kenan don nan ku gaba ɗaya amma a dubu goma sha duk kudin nan gaba ki ɗaya a 12,000 amma Allah ya muku albarka Allah ya ninninka muku abin da kuka yi amma dai ku ɗan ƙaro 4,000 daga wani bawan Allah a sa a gini da marayu nawa kenan wato a raba 2,000 kenan buhun shinkafa 50 kg buhu 5 taliya spaghetti katon 10 kayan yara mata riga lufaya takalma na yara 25 kayan yara maza na yara 57 saniya guda ɗaya daga honorable yaya bauchi congo hai honorable kai abin da ya kamata Allah saka ma da alheri kaga wani ya faranta wa marayu 50 kg guda 5 taliya katan 10 kayan yara mata lufaya takalma da na yara har guda 25 kayan yara maza guda 57 ina ga yawan marayun namu ya duba kenan da kuma saniyar da za a yi musu abin nan a tuwon sallah da ita to Allah ya faranta maka yadda ka faranta musu turmin zannuwa guda 8 daga Alhaji Sale Abba 5,000 daga wani bawan Allah na hidiman addini 5,000 daga wata baiwa Allah daga tudun wada sai wannan suka turo ta account wani ya sako 30,000 Sa'adu Malam Yuguda 20,000 wata hajiya daga Makka 5,000 daga Hajara Yakubu Hidayatul Mustafida littafi ne ko ga sabbin musulunta 18,000 daga wani bawan Allah Alhidayatul Mustafida kenan ko 5,000 Allah shirya min da yara na amin 43,500 daga hannun daman malam 43,500 nan kenan yanzu har na kan kujera dukkanin ku gaba ki ɗaya an tattara ku a 43,500 a ko iya na ƙasa gaba ɗaya to Allah ya muku albarka Allah ya karɓa Allah ya sa a mizani a ƙaro amma sai 6,000 ga ɗaiɗaiku akwai masu rashin lafiya Allah ba su lafiya akwai masu neman jari Allah ba su jari mai albarka wani ya ce Allah ya hore min gida to Allah ya hore maka gida wato gida yana cikin abin da ka same shi ka gode wa Allah yawon haya da yawon aro da gidan gado duk ba shi da daɗin zama amma Allah ya hore maka naka ko ɗaki ɗaya ne yana da daɗi Allah ya hore maka gidan da sauran masu bukatun al'umma Allah ya biya musu muna roƙon addu'a Alhaji Faruk ba Musa Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba shi lafiya mun taɓa zuwa mun duba shi wata ran muna Lagos muka samu labari muka je muka duba shi Allah ya ba shi lafiya da kuma kamar yadda shugaba ya faɗa a cikin ziyarar da muka je na assasa harshashin gini an saka account cewa duk wanda zai tura kuɗi ya dinga faɗar a ɓangaren marayu za a zuba ko a ɓangaren sababbin musulunta ko kuma a gini wannan gini muna fata kowa a nan ku kokari ko da bulo ɗaya ne ka samu ka kai ko bulo ɗaya ne ka samu ka kai don ranar duk da za ka wuce ka ce alhamdulillahi muna cikin waɗanda suka sa bulo ɗaya a wannan makaranta saboda abin da za a shuka na alheri a wannan makaranta duk wanda bai saka ko kwabo ba ya zo zai wuce sai ya ciji yatsa zai ga mutane suna musulunta ana koya musu addini ana yaye su
kuma babu rabansa a ciki. Na'am? Komai kankanta abin da zaka saka ka saka, kakkare na abin da zaka saka saka. Ko da a ce data ne da kake siya ka ce ka fasa sayan data na wannan wata, ko kudin data zaka saka a ciki. Lan muka yi haka za ku ga mun gama ginin nan cikin sauki ko ba tare da wahala ba. Da haka Allah ya karba wa duk waɗanda suka saka gudunmawarsu. Allah kuma ya sa mu gani a cikin mizanin hasanan mu ranar alkiyama. Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وبصارنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل